yaya magabata suke mu'amala da alqur'ani sai ya ce kamar yadda kuke mu'amala da wayoyin ku yau yadda muke mu'amala da wayan mu haka magabata suke mu'amala da qur'ani zaka ga da mun zo kwanciya waya muke dubawa da an ce assalamu alaikum waya mu muke dubawa da an fito daga makabarta waya muke fara budewa in ka gan mu a zaune kowa waya sai yake kallo to da za a ce haka zamu wa alqur'ani da mun farka mu fara duba alqur'ani in mun zo kwanciya mu fara duba alqur'ani duk rayuwar mu ta zama alqur'ani muke duba a mafi yawan hali ai da mun amfana da yawa don malamin sun ce mafi karanci ka karanta takarda biyu bayan kowace sallar farilla idan ka karanta takarda biyu bayan kowace sallar farilla zaka samu ka karanta takarda 10 shafi 20 in zaka karanta takarda 10 kullun shafi 20 a duk wata zaka sauke alqur'ani wanda ku zai sauke qur'ani duk wata ai yayi kusa da alqur'anin zai dinga samun lada domin akwai wasu manyan darajoji guda 4 da ba a samun su sai inda ake karatun alqur'ani shine duk inda jama'a suka hadu suna karanta alqur'ani suna darasu a tsakanin su illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhumur rahmatu wa haffatuhumul malaikatu wa zakarahumullahu fi man indahu duk mutanen da suka hadu suna karanta alqur'ani na farko nutsuwa ta sauka a gare su malaiku za su kewaye su rahman Allah za ta sauka a kansu sannan Allah zai ambace su ina zaka samu waɗannan darajoji guda 4 in ba kana kusa da littafin Allah ba da haka annabi ya ce ku karanta alqur'ani zai zo ranar alkiyama yana cetan masu karantun sa Allah ya samu cikin masu karanta qur'ani kuma ya bamu aiki da shi kuma ya samu cikin cetan sa ranar alkiyama wassalamu